Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da farko ga hanyar da aka bi domin yin bidiyo mai magana. Za ka shiga ka ɗauko DD wannan app ɗin, ka ɗauko shi sai ka shiga create video, sai ka shiga add project, sai ka yi recording. In rubutu za ka sa sai ka sa, ka zarar ka danna recording za ka yi maganar da kake so kamar haka. Danna magana. Bayan ka yi magana da kake so sai ka danna creating audio. Bayan ka danna creating audio sai ka dawo sai ka yi playing shi, sai ka kunna ka ji abin da ka yayi, sai ka danna next. Bayan ka danna next sai ka koma ka danna create, zai faɗa ma credit biyu zai ci, sai ka danna. Bayan ka danna shi sai zai generating video, zai saving. Yana saving in ka shiga ya gama za ka shiga gallery ɗin ka za ka ga bidiyon a inda yake, sai ka playing, sai ka saurara ka ji abin da yake faɗa. Daidai da abin da kai ne da gyara ma za ka iya gyarawa, za ka iya editing, za ka iya komai a kai. Gashi nan ya generating yanzu ya gama, so da haka yanzu sai ka shiga. Bayan ka shiga sai ka assalamu alaikum wa rahmatullah. Fatan kun tashi lafiya, ya gida, ya mutanen gida. To Allah ya yi wa rayuwa albarka, Allah ya ba mu sa'a, ya buɗa mana dukkan hanyoyin samun mu. Amin summa amin.